Na'am, assalamu alaikum. Yanda abin yake platform ɗin idan ka danna wancan link ɗin zai kawo ka guri kamar haka. Yanda za ka yi rijista, idan ka zo za ka shigar da sunanka, sunan baba, email address, ka ƙara maimaita email address, sai username, wani suna kamar alkunya ko nickname a nan, wanda shi zai appearing a platform ɗin, shi zai appearing a wancan gurin da za a je. Sunan wannan da wannan sunan za a dinga gane ka. So sai mutum ya sa suna ko laƙabin shi a nan, sai password a nan, abinda ba za ka manta ba password ya kasance akwai capital letter, akwai small letter, sannan da nambobi a nan. Sai wannan nan gurin za ku gan shi haka, a bar shi yanda yake. Yauwa shine code ɗin gayyata kenan. Idan ba wannan mutum ba zai yi rijista ba. Sai ka confirming, ka yi ticking ɗin wannan ɗan ramin, sai ka zo sai ka danna create account. So kana creating account, in yayi searching zai tafi, za su tura maka saƙo a cikin email address ɗin nan da ka yi amfani da shi. Sai ka je sai ka yi confirming ɗin wannan saƙon. So daga nan zai nuna maka ya confirming account ɗinka. Shi kenan, wannan shine a taƙaice.